أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنانا زينب بنت علي ni ce wacce zan rika gabatar muku da wannan darasi na mai albarka na wato ainihin uswatul hasana, wanda ya kamata a ce kowani dalibi yana da wannan littafi namu, wanda hukumar makarantar Aba Huraira suka dauki nauyin kawo muku wannan darasi mai albarka a wannan tasha namu mai albarka, wato ainihin auladus salihun. Zamu je ga ainihin hadisi na farko. Al-hadis al-awwal, hadisi na farko, fi fadlis salati ala nabi, a cikin falalan yi wa annabi salati. Ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man salla alayya salatan, duk wanda yayi salati daya a gare ni, sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai yi masa salati goma ga ita. Rawahul Muslim, Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. A dakace mu, barkanmu da dawowa. Za mu je ga hadisinmu na biyu. Al-hadisu sani, hadisi na biyu. Qala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairun ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma ya koyar. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Da wannan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Sai ku tare mu a mako na gaba don ɗorawa daga inda muka tsaya. Bismillah. Islam will unite us all.